Batula kaunar ki nake sai da Fatima to ki san da ni. Batula kaunar ki nake sai da Fatima to ki san da ni. Gafur sattar kake rabana sai karkan na tsunduma. Ka bani baiwa ka da ɗan rahimi sai ka saka na sallama. In ka so sai na kuma in ta yi in ta yi wa alima. Batula kaunar ki nake sai da Fatima to ki san da ni. Rabbi salli alaihi ya sayyidi Ahmad al-Mubajjali wa alihi wanda ka nuna san su wane a gwada da hankali. Sahabihi duka saka su rabbana kai ka saka su so kama. Har da waliyan da ka ce ja da su za ya zama harbi ne. Sai dai Ahmad Tijani kai ne na saman sa haka ne. Kaulahi gausu kake san kama kauna ne gaba gaba. Batula kaunar ki nake sai da Fatima to ki san da ni. In ana so a gane shi Mustapha sai a taho a tsuguna. Gasidi baban murka shehu Abdullahi majingina. Wanda ke shayar da inda shayan duka waina hausu ma. Sharkawi kai ka saka ni sa na karo wata karna gajiya. Da ɗaya ni kaunar sirka karka samin a ciki na sha wuya. Da sosu sosai na daɗa su ji sannan ka saka na girmama. Batula kaunar ki nake sai da Fatima to ki san da ni. Sai da banda ina ta san ki ya za a yi ma ki san da ni. Ni da ban san auta nake ba koma aljanna babu ni. Banda ni wawa ne yana ce za na faɗe ki salima. Wadda ko aljanna banda san ki da taida tana wuya. Ke da ko ƴaƴanki kwaɗiyan jikokin ki ba wuya. Duniya da kiyama ko da bauta ko babu sun gaba. Batula kaunar ki nake sai da Fatima to ki san da ni. Ko ina duka nasu ba a ce musu a'a a ko ina. In ka bi suka huta ko ka so mai san su ka jingina. In ka rabu da nasu ko ka so mai ƙaunar su za a ma. Sayyidi Ali ina da rera maula ka saka ta sanda ni. Sayyida Fatima tu akan ki wane rigima ta fidda ni. Wallahi kaunar ki Batula ta wuce wani ma abun kama. Batula kaunar ki nake sayyida Fatima to ki sanda ni. Batula kaunar ki nake sai da Fatima to ki san da ni. A san ki me zana haɗa da shi zace zana gwada yana ina. Sai dai na ce duk duniya da lahira ma a haɗa sai ina. Sannan a nemi ma'aunin da za ya ɗauki kiyama da nan kuma. Kai mu bar batun girman mu san abin da muke kar mu sha wuya. Don ai batun girman ta rabbana sai ya fitar da auliya. Idan ka bi su ce ma sai da ko sunan ka girmama. Batula kaunar ki nake sai da Fatima
ga ta gaba. Kaga in ka so ta santa na sa ka ji san kiranta ma. Batulu kowa na haɗa da ke na ce za na gwada tsatsanki ne. Uwa ga babanta take ummu abiha na ji haka ne. Ni idan na ce ummu sirri ne da akwai sai na girmama. Batulu kaunar girke sai da faɗi matoki sanda ne. Shugaba sai ku faɗan abun sawaye sirrin yana ina. Na sani za ku faɗa ku ce da Allah shi ne majingina. Ya akai ya kira ta da ummu ya za a yi ne musanta ma. Tun azal take umma haka ne shi ya saka ya girmama. Kun gaba a misali kamatun matsayi gun mukarrama. Idan mutum matsayi ne abawa ne shi har uban sama. Batulu kaunar girke sai da fada matoki sanda ne. Wallahi summa ilahi kuka so ko ka ki ta za a ma. Bar batu na ibada ku da bauta ko ka mutu. Innani mama tarani shulati bi ibrahimi. Innani mama tarani shulati bi ibrahimi. Innani mama tarani shulati bi ibrahimi. Sayul zina wal humami dilbi ذات السوامي. إنني ماما تراني شغلتي في إبراهيمي. سوق عادل صابه قد فاق أزواج الإظام. إنني ماما تراني شغلتي في إبراهيمي. منتهى أقدام أصحاب الولايات الفقام. إنني ماما تراني شغلتي في إبراهيمي. مبتهى أصحاب إبراهيم مصباح الزلام. وإنه قد أمر حتى